bismillahir rahmanir rahim yau ma mun sake dawowa domin Allah subhanahu wataala yana cewa ujibu da'awatar da izada ani balesta yubuli wani kuminu bi ku kira ni lokacin da duk kuke da wata bukata insha Allah ni kuma zan karɓa kira yau mun zo mu roki Allah subhanahu wataala ya ba kasar mu Niger zama lahiya da kwanciyar hankali shugabannin mu Brigadier General Abdurrahman Shani shugaban majalisar shitan kasa Muhammad Ali Lamin Zain shugaban gwamnati da dukkanin al'umma ta kasa Niger baki daya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba kasar mu Niger kwanciyar hankali da zaman lahiya kamar yadda Prime Minister shugaban gwamnati Muhammad Ali Lamin Zain ya yi kira da dukkanin al'umma mu yi amfani da wannan dama wannan wata mai albarka yanzu gashi mun shigo goma ta ƙarshe ya kamata duka ɗan Niger duk inda suke su tashi tsaye tsayin daka roki Allah subhanahu wataala ya warware mu dukkan matsalolin da ke gare mu ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lahiya su kuma da suke jagoranta wannan ƙasa tamu Allah ya ba su iko na rike wannan ragama Allah ya ba su iko na yin adalci a tsakaninsu da al'umma assalamu alaikum.